da Allah muna aikata zuwa ga dukkan wannan taro da suka taru a wannan fili mai albarka muna gode ma za'imul haraka da kuma sauran almajirai da suka zo shi suka zo suka dadada mana wannan fili muna gode musu kuma Allah ya saka da alheri Allah ya jaya musu kwanukansu har zuwa shekara mai zuwa su zo mana fiya da haka su kuma daɗe fiya da haka albarka ya samu muna kuma gode ma sauran sarki namu sabon sarki na samari na ababu muna gode masa kwarai da yake ya bar sha'aninsa duka ya zo ya mara mana wannan zama na soyayya annabi muhammadu sallallahu muna gode masa kuma kowanne ɗaya cikin maluma kowa ya ɗauki nashi matsayi yayi amma matsayin shi jikanmu wanda yake ya zo ƙauye ƙauyen kakanninsa na gaya ma za'imul haraka kamar mun yi masa shiri mun samu masa ɗaki mun samu budurwa mun sa zai kwana na gaya ma za'imul haraka kamar an samu maka ɗaki da budurwa za ka kwana kuma a saboda haihuwar annabi da kai saboda shi ai ma tukunci da wannan na san kuma ba ka sake tukuncin ga don tukunci ne aka yi maka saboda shi yau su malam sun ta yi kanka Allah ya saka ma kowa da alheri kuma Allah ya ba mu yawanci rai mai albarka kuma Allah muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abinda aka faɗi nan ladansa Allah ya kai makakanninmu babanninmu malumanmu Qur'anin wa ilman da suka azabtar da zukatanmu suka sa soyayyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har muka iya irin wannan zama Allah ya kai ladan zuwa gare shi mu kuma Allah ya jaye kwanukanmu Allah ya kyautata karshenmu ya samu wannan duniya lafiya bayanmu ya yi kyau kamar yadda iyayenmu bayansu ya yi kyau Allah ya yi mana haka اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد سيدنا محمد سيدنا محمد سيدنا محمد سيدنا محمد صراطك المستقيم وعلى آليك قدر مقدار لازم اللهم صل على سيدنا محمد فاتما أغلق والخاتم لما سبحانا سرناك بلاك ولا هادي الى صراطك المستقيم وعلى آلي حق قدر الدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتحة اغلق الخاتم الما سبحانا سرناك بلاك ولا هادي الى صراطك المستقيم وعلى آلي حق قدر الدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.